Na kwana ya gajiya fatan ka tashi lafiya, mai sona kullum take gaida ni. Na isar mai tarbiya jin daɗi na duniya, kyan fuskar ta ma yana rudani. Dan ita na ki tafiya in je zaga duniya, duk da kan kaɗai yake burge ni. Ni a gare ki na tsaya don kin amsa tambaya, gaban 'yan uwanki kin nuna ni. Da an banki zan rike ki amana, a gidana zan aje ki zauna. Dangi 'yan uwa su tari si mana murna, ai shagalin bikin mu auren ƙauna. Ke ce dai ta fari, ke ce ba ƙari, da har na samu ke tukwan buri. Kwan tambaye ni ke ce labari, cikin zuciya ta kinyo tasiri. San batu nake kamar ma na zautu, soyayyar ki ce ta sadik na ɗimautu. Littattafai kwana cika fal da rubutu, tarihin da wasu za su yi karatu. Sannu sarauniya ya ce zinariya, ko an jera wasu ba wacce ta kai ki. Kyakkyawa kina da kyawu halitta, ki daɗa goda rabu shine ya yi miki. Ke zinariya dokin ƙasaita, sa'ata tana da kyau da na same ki. Kai ina ma ce ni basarake ne, yanginki za su haura dubuwa ne. Ina ma ce ni mai mulki ne, albashin ma'aikatanki musamman ne. Ina ma ce ni amshaki ne, dila zan ginanki ciki kiyo zaune. Yan gulmar da sa ido sai dai ku yi ku gama, mun zama kainuwa da shan Allah. Garin ci ɗan bado ruwa ya ci mai iyo, ashe dai akwai rabon wahala. Yan mata ku yi adon ku daidai da gwargwado, samari su bi ku kukulla. Bani ba ruwan ido ta wata na da kyan ado, da ta ɗan ɗasa shi masha Allah. Na samu abin da zuciya take so, kafin ke kira ni magani.